ga wurtaccen matsafi kuma mashahurin attajiri, ana yi masa laƙabi da Lazwar ibn Kaulat. A gaba ɗayan nahiyar Larabawa babu mashahurin matsafi kamar sa. Bisa wannan dalili ne ya sanya ya zama gagara fata a tsakanin sarakunan nahiyar. Duk waɗannan abubuwan da sarki Lazwar ya tara ƙarfin sihiri, tarin dukiya, gami da ƙarfin masarauta, ya tashi a banza domin a daren kowace rana sai ya kulle kansa a turakar sa yayi ta kukan takaici da bakin ciki. Har sai kuyanginsa sun shayar da shi ruwan barasa, sannan yake samun barci. To fa ba komai ne yake sanya sarki Lazwar wannan kuka ba, face wani dalili guda ɗaya jal. Wannan dalili kuwa shine bisa binciken da ya gudanar bisa halalar tsafin sa. Ya gano cewar har abada fa ba zai samu damar haihuwa ba da kowace mace ba. Ace ya karya wani sihirin tsafi da abokin gabar sa sarki Darwazu yayi masa. Matsawar kuwa yayi ganganci ya kasance da wata ƴa mace, koda kuwa kuyangar sa ce take dukkanin sirrukan tsafin sa da dukkanin abin da ya mallaka zai kare zai dawo talaka fit. Sannan kuma fakiri. Tsawon shekaru biyar sarki Lazwar yana cikin bakin ciki dare da rana kwatsam. Wata rana sai kawai aka ji sarki Lazwar ya kalla kara sannan ya bushe da dariya.